أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. يا كو أمة مسلمي masu saurare mu akan wannan daddali mai albarka, farko muna gode ma ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya shirya da mu yayi mu musulmai na kwarai. Ba don shiryar ubangijin Allah ba da ba mu zama musulmai ba. Muna gode ma ubangijin Allah akan haka. Mun tabbatar mun shaida kuma ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Haka nan muka yi iman cewa annabi Muhammad annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Ta haka muna neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabun su wurin tada wannan addini har zuwa ranar tashi. Bayan haka ne ya ku bayan Allah, ina muku sallama ta musulunci, ina mai ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka nan gashi nan yau ubangijin Allah cikin ganin damansa ya sake dawowa da mu akan wannan daddali mai albarka, inda muke kawo muku shirye-shiryen nan na karatun littafin nan mai suna Lamiya na Ibn Taymiyyah. A wancan karatu mun tsaya inda Sheikhul Islam ya yi bayani matsalan inda yake cewa wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-hakimul munzalu. Ya nuna matsayinsa na akan Qur'ani, cewa Qur'ani an halicci Qur'ani ne an ka ajiye, ko da a'a ubangijin Allah ne ke faɗi ma Jibrila maganan ya zo ya ga da manzon Allah dangane ga ababen da suke faruwa. Sheikhul Islam ya nuna matsayinsa akan wannan. A yau kuma Sheikhul Islam zai tsallaka da mu kuma kan wata matsala, inda yake cewa a cikin baitin ya ci gaba da waƙan, ya ce wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal mustafa al-hadi wala ata'awwalu. Ya ce wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu, ni Ibn Taymiyyah ina faɗa ne abinda ubangijin Allah da kansa ya faɗi game da Qur'ani, cewa Qur'ani, ayoyin Qur'ani abin saukarwa ne, ba abin da an ka halicci yake ajiye ne Jibrila ke zuwa ya leƙa cikin lauhin mahfuz ya ɗauko ya kawo ba. A'a, ni Ibn Taymiyyah matsayina kenan. Ya ce shi ne abin da yake nike da hujja a kai a cikin alkur'ani, kamar yadda muka karanto muku hujjoji ba su da iyaka a wancan karatunmu. Ya ce wal mustafa al-hadi, al-mustafa ma'ana al-mukhtar, hakanan kuma al-hadi ma'ana mai shiryarwa. Bi ma'ana ina kuma tsaye ne muna maimaitawa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ni ma haka nake faɗi, ban wuce wurin. Wala ata'awwalu, ba na yi mazancen ubangijin Allah ko zancen manzon Allah ta'awili. Amma ku da kuka ce a ba maganan Allah bane da kaza kaza, wannan ya rage naku, ku je ku kawo mana hujjanku da ke gwada ba magana Allah bane. Saboda albayyinatu lil mudda'i, wannan ka'ida kenan. Wanda ya ce akwai abu to shi ke kawo hujja. Ni dai matsayina ni Ibn Taymiyyah shine Allah ya ce na faɗi yanda Allah ya ce, sa'annan kuma ina tsaye ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan kenan. Ya ku bayin Allah, a nan ne za mu duba wala ata'awwalu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. Menene ta'awili? A takaice ta'awili ma'anar shi shine a tafsiri ko kuwa bayani. Wannan shine ta'awili, ya ku bayin Allah. To, idan kuwa haka ne, sai mu gane ta'awilin nan kalma ne masdari kenan. Ala ya'ulu ta'awilan. To wannan kalma ta'awilin ga shine al'auda ko kuwa al-ruju, shine komawa ga asalin abu. Komawa ga asalin abu shine ma'anar ta'awili. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wala ata'awwalu, ni bana ta'awili wanda yake ba haka ubangijin Allah yayi ba,
ko ba haka manzon Allah yayi ba. Ya ku bayin Allah, mu duba wani misali akan zancen Ibn Taymiyyah wala ata'awwalu da ya faɗi. Idan muka ɗauki wannan sai mu gane cewa ta'awili ya rabu kashi uku ne in ji malumma. Akwai at-ta'wilu sahih, akwai at-ta'wilu mahmud, sannan at-ta'wilu mazmum. Idan muka ɗauki at-ta'wilu sahih na farko kenan, ta'awili wanda ya inganta, sahihin ta'awili na farko sai mu duba shine ta'awili wanda yake akwai hujja akan ayan Qur'ani da hadisin manzon Allah. Wannan ana ce mishi at-ta'wilu sahih. Kai ne zaka fassara ayan al-Qur'ani sai ka dangana tafsirin kan nan da wani aya daban ya fassara maka wannan aya, ko kuwa hadisin manzon Allah ya fassara maka wannan aya. Wannan ana ce mishi at-ta'wilu sahih. Mu ba ku misali. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yadda Qur'ani ya zo da shi inda yake cewa cikin suratul Yusuf da yace ya abati, ya kai baba, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace baba, na ga tauraru 12 da rana da wata, na gansu sun tsunkuya suna min sujjada. Wanga aya, ta'awilin wanga aya shine wani aya kuma daban. Ma'ana wani aya daban shi kuma zai zo yayi ta'awili ko kuwa ya fassara wannan aya. Shine wani aya ko kuwa ita ce wace aya? Inda annabi Yusuf Allah yake faɗi game da shi da iyayensa. Wa rafa'a abawaihi alal arsh wa kharu lahu sujjadan. A lokacin da iyayen annabi Yusuf da 'yan wayensa suka zo, lokacin ya zama sarki, da ya gansu ya tashi ya rungume su, suka yi sun koyar da kan suka yi sujjada masa, ya rungume su ya ba su wuri suka zamna akan mazauninsa ko kuwa wuri mai daraja. Wakala sai ya ce, ya abati, ya kai baba, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Ka tuna na gaya maka cewa na yi mafalkin da wata da rana da taurari 12 suna min sujjada. Sai ce to baba, wannan hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, wannan shine fassaran mafalkin da nayi a gaba da farko. Qad ja'alaha rabbi haqqan, ubangijin Allah ya mai da mafalkin ya zamo gaskiya. Allah ya tabbatar da mai na ganin nan ya zamo gaskiya. Ma'ana shine gani nan yanzu na zamo sarki, ga kunan kuma kun zo har kuna mini sujjada. Wani irin sujjada ne? Wannan ba shine karatun da ya kawo mu ba. Sun girmama annabi Yusuf, shine abin da ke da muhimmanci. To wannan aya ita ce ta yi ta'awilin ayan farkon mafalkin da Sayyidina Yusuf ya gaya ma ubansa. Hakika kenan. Mun gane ko? To wannan aya ita ke fassara wancan aya a cikin at-ta'wilu sahih, ta'wili wanda ta inganta. Idan muka koma wurin hadisi, sai mu duba hadisin nan da Abi Dawud ya rawaito, hadisin nan Aisha radiyallahu anha, wanda take ce muna kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, yana yawan faɗi cikin sujjadansa da kuma cikin ruku'insa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya kai ubangijinmu, ya kai ne Allah, kuma dukkan yabo ya tabbata gare ka. Allahumma ighfirli, Allah ka mini gafara. Ya ta'awwalul Qur'an. Na Aisha ta ce wai ya ta'awwalul Qur'an, inda ta tsaya da magananta kenan. Da malumma za su yi bayanin magananta cewa ya ta'awwalul Qur'an, sai suka ce yunaffidhul amra allazi wurida fi qawlihi ta'ala. Ma'ana manzon Allah na bayanin ayan da aka samu a cikin faɗin ubangijin Allah a cikin suratul Nasr, inda Allah yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath, idan budi da taimakon Allah suka zo, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kaga mutane na shiga cikin addinin jama'a kungiya, to kai manzon Allah fasabbih bihamdi rabbik,
kada ka yi girman kai ka ce kai wannan kokarin. Farko wato ka tsarkake ubangijinka. fasabbih bihamdi idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. ka tsarkake ubangijin Allah, ka yaba ma ubangijin Allah, ka gode ma ubangijin Allah, wastaghfirhu, ka nemi gafaransa, innahu, domin shi ubangijin Allah kana tawwaban, ya kasance mai yawan amsan tuba ne. Sai malama suka yi ma wanga aya ta mana Aisha ta yi ce manzon Allah yana fassara wanga sura ne a cikin addu'ansa, cikin ruku'i, a cikin sujjada. Wannan shine tawili na farko, tawili sahih. Wannan tawili Ibn Taymiyyah ya yarda da shi, kuma shi abin da yake yi kenan. Tawili na biyu shine tawilul mahmud, tawili abin yabawa. Wannan tawili malumma na kuma kiran shi tawilul mufassirin, tawilin masu tafsiri, tawilin malumman tafsiri. Shi yasa wani lokacin zaka ga Imam Tabari ya ce hadhihi al-aya wa tawil hadhihi al-aya kaza wa kaza, tawilin wannan aya ita ce kaza da kaza da kaza. Misali, wannan tawili al-mahmud ko tawilul mufassirin shine hadisin nan da Abu Dawud ya rawaito muna, wanda ke Imam al-Albani rahmatullahi alaihi ya ingantar da wannan hadisi. Yace anna Abubakar, cewa sayyidina Abubakar Siddiq ba'da an hamidallah wa asna alaihi qal, bayan ya jinjina ma ubangijin Allah, ya yabi Allah, ya girmama Allah, sai yace ya ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, innakum taqra'una hadhihi al-ayati wa tad'unaha an ghairi mawadi'iha. Ku kuna karanta wanga aya, amma kuna ajiye aya inda ba ma'ajinta ba, ma'ana kuna yi ma ayan tafsiri ko bayani na kuskure. Wace aya ne? Sai yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya kumu, ayan cikin suratul Ma'ida aya 105. Sai sayyidina Abubakar ya karanto ayan, yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaitum. Ma'ana, ku ji da kanku, ku kare kanku, ku yi ta kanku, matukan kada ku bari wato wa'anda yake sun ka ɓace, la yadurrukum man dalla idha tadaitum, wanda yake ya ɓace, mushrikin mutum, wato kafiri mutum ko ɗan bid'a, kar ku bari wannan ya dame ku ko ya cutar da ku, tunda ko kun samu kanku kuna kan shiriya, kuna bin tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah da sabon manzon Allah, to kada ku damu da waɗanda yake sun hallaka. She sayyidina Abubakar yayi wannan ta'wili na wanga aya da fahimtansa da kuma hadisin manzon Allah. Sai ya ci gaba yace wa inna sami'na an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin mu mun ji manzon Allah, yana nufin shikenan ya ji manzon Allah yana cewa innan nasa, kun ga mutane, idan ra'awu zalima, idan suka ga azzalimi yana zalunci, falam yakhudhu ala yadayhi, sai ba su rike hannun shi su hana shi zalunci ba, ushiku an ya'ummahumullahu bi iqab, to ina tsoro kada ubangijin Allah in zai sauko da azaba ya hada da wa'annan suka yi zalunci da wa'annan su yake ba su suka yi ba kuma ba su hana ba, duk ubangijin Allah ya hada su, ya halakar da su. To jama'a, kun ga yadda sayyidina Abubakar Siddiq ya yi ma wannan aya ta'awili. To wannan ayan da ya yi ma ta'awili ya ɗauko hadisin manzo Allah ne ya fassara ayan da fahimtansa. Wannan ta'awili ne al-mahmud. To idan kuma muka zo wurin sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, wannan ayan ɗaya a cikin hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito, wanda yake Abu Aliya ya ce mun kasance muna zaune wurin sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud muna daukan karatu, sai a cikin mu mutane biyu sun ka samu gaddama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har zai kai ga fada. Sai ɗaya cikin sahabban sai ya miƙe, da ya miƙe sai ya ce bari in je in raba su, amurhum bil ma'ruf wa anhahum 'anil munkar, in je in raba su, in musu umarni, in falkar da su kan aikin kirki, in kuma hane su ga mummunan aiki. Da ya faɗi wannan, ibn Mas'ud na zamne, shi kenan sai wani ɗaya tashi ce kaman rabu da su, ba ruwanka,
kamar yadda ake faɗi yanzu, kyale su ba su suka tsakalo ba, a su da yan shi'a ne mu ba ruwanmu. To ire-iren wannan sai wannan sahabi ya ce rabu da shi ba ruwanka, su biyu ke faɗansu. Sayyidina Ibn Mas'ud da jin wannan magana, jama'a ku ji waɗanda suka san muhimmancin alkur'ani, suka san muhimmancin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin wannan magana sai ya mike, sai ya ce laisa haza bi zamaniha, ya ce wannan ba ma'anan wannan magana kenan ba, ba lokacin fassara wanga aya da sai wanga na biyu sai ya ɗauko ayan ga ya kafa dalili cewa alaikum anfusakum la yadhurrukum man dalla idha hatadaitum. Sayyidina Ibn Mas'ud na jin wannan magana, da yake wannan ya kawo ayan ga zai kafa dalili, sai ya miƙe. Da ya miƙe sai ce a wannan kaman ka ajiye wannan aya ba inda ya kamata ba, ko kuwa baka yi ma ayan ta'awili na daidai ba, tawilin ka ga wannan aya bai yi daidai ba. Sai Sayyidina Ibn Mas'ud ya ci gaba yana musu bayani, ya ce wannan aya da ka ja abin da yake take nufi shine, sai da ku hadisin manzo Allah sai ya ce man la'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati' fa bi lisanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Manzo Allah fa ya ce, jama'a ku duba, shi ma zai yi ma ayan tawili gwagwalin fahimtansa. Kun ga kaman tawilin Ibn Mas'ud ya saba da tawilin Sayyidina Abubakar Siddiq, amma kowannensu yana tawili ne daga fahimtansa amma da hujja. Sai ya kawo hujja cewa kamar ne Sayyidina Abubakar ya kawo hujja, shi ma Ibn Mas'ud sai ya kawo hujja cewa annabi ne ya ce idan ɗayanku ya ga mummunan aikin ya tafiya, to ya hana abin nan da hannunsa, in baya iyawa to da harshensa, in baya iyawa ya ƙi abin da zuciyarsa, in ji manzon Allah. Sai Ibn Abbas ya ci gaba yana musu bayani, sai ya ce idan kuka ga ana kuskure, to farko abin da yake za ku yi shine ku yi ƙoƙari ku hana. Kun ga shi sai na Ibn Mas'ud dangane ga wannan hadisi shi ma bayaninsa kenan, ya ce ku yi ƙoƙari ku hana. Idan kuka ga ba ku iyawa, ku kai ƙara ga shugabanni masu iko su hana. In ba ku iyawa, to shi ne lokacin da za ka kawo wanga aya ka ajiye. Ka kawo wanga aya ka ajiye, kai masa tawili. Sai ya ce, ko kuwa idan kuka ga, in kuka yi bayani, in kuka yi wa'azi, in kuka yi ƙoƙari ku hana, za a iya a muku illa, za a iya a kashe ku ko a cutar da ku, to a lokacin nan kun yi naku gwargwado abin za ku iya, sai ku ƙyale su, to lokacin ne la yadurrukum man dalla idha hatadaitum, sai ku ƙarasa gaba, ku tafiyanku, ku rabu da su, kamar yadda ashabul kafi da suka yi wa'azi ba a ji, suka bar 'yan garin, sun ka tafiyan sun ka ji da nasu ibada. To shi Ibn Mas'ud ya ce sai kun yi wa'anga duka kun ƙare. Na biyu, ayan tana nufin idan ka san ka zo ka ce mutum Allah ya ce kaza, ya walakanta maganan Allah, ko ka ce annabi ya ce kaza, ya walakanta maganan annabi, ko kuwa wanga aya sahabbai sun mishi bayani kaza, ya walakanta maganan, to a lokacin ne ka gama naka, sai ka ɗauko wanga aya ka yi hukunci ka rabu da shi. To kaga wannan shine bayani na Abdullahi ibn Mas'ud da yayi, da kuma Sayyidina Abubakar bayani da suka yi na ta'awili al-Mahmud. Kowannensu ya yi bayani ne gwagwadon fahimtar shi, amma da dalili, kowa da yadda ya fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na uku na ta'awilin shine ta'awilul mazmum, mummunan ta'awili, ko kuwa ta'awili abin zarge. To shi na ukun ga shine abin da Ibn Taymiyyah ke nufi wala ata'awwalu, ban yin wannan ta'awili. Wannan ta'awili shine malama suka ce huwa sarful ma'ana zahir bi ghairi dalilin rajih, shine ka dauko aya kai masa bayani, ka juya ma'anan ayan ba dalili daga Qur'ani da ya fassara ayan, ba hadisi, ba maganar sahabbai.
ko kuwa ka dauko aya kai mishi bayani ka juya shi abin da yake ba ma'anan shi kenan ba ka ce ma'anan shi kenan, to wannan shine tawili, mummunan tawili. To shine ibn taymiya ke cewa wala ata'awwalu, ni ban wannan tawili na ni ibn taymiya cikin littafaina, cikin wa'azina, cikin nasiha na shine yanda Allah ya fassara wani aya, ya fassara wani aya, ko hadisi ya fassara wani aya, ko sahabbai suka fassara wani aya dangane ga hadisin manzo Allah, to shi nake yi. Amma na ukun ga wala ata'awwalu, bana irin wannan ta'wili. To wannan kuwa shine abin da ke gudana yau. Kaga mutum ya dauko aya ya fassara ayan nan domin ya dace da ra'ayinsa ko ya dace da abin da yake yi, to wannan ta'wili ne mazmum ya ku bayin Allah. Amma idan aka samu a ƙarƙashin tawilin mufassirin, tawilin malumman tafsiri, idan an ka samu wannan malumma na zamani sun ka duba abin da ke tafiya zamaninmu yau, she suka ɗauko ayan ƙur'ani sun ka fassara abin da ƙur'ani ya faɗi a can jiya, lokacin ba shi nan, yau aka same shi sun ka yi bayani, to wannan shi ma ana kiran shi ta'wilul al-mahmud, tawili abin yabawa. Misali kaman aya marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, da Allah ke batun wani waton teku, ruwa wanda yake ga sunan suna kan juna amma hakikani ba su haɗe. She yaushe aka zo aka gane, cikin 90s aka gane, aka ga wani ruwa ne. An shiga ruwa, navies suka shiga ƙasa, she suka ga wani ruwa, wannan gefen ga ɗanɗanon ruwan daban, wancan gefe ɗanɗanon ruwan daban. To kaga wannan discovery, idan suka ɗauko aya suka fassara ayan da ayan, kaga aya ne ga dalili da yake an samu ya fassara aya, fassara da yake malin masu habbai na da ba su ga wannan ba. To kaga wannan tawili ne mamdu, ko kuwa tafsiri ne abin mahmud, kaga wannan tafsiri ne wanda yake abin yabawa. Amma ka zo ka ce kamar yadda 'yan jahamiya suke cewa wai Allah ya ce bal yadahu, da Allah ya faɗi hannun sannan irin hannun mun gani. Subhanallah, a'udhu billah, Allah kiyaye, shi Allah laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kamaci ga ubangijin Allah, ba kuma kwatanta Allah da wani abu. To wannan shine na uku cikin kashi na wato tawili. Na farko tawilul mahmud, tawilul mamduh ko mahmud, ko tawilul sahih, da kuma tawilul mazmum. To wannan irin tawili Allah ya tsare mu da shi, Allah taimake mu, Allah biya mana bukata. Ya ku bayin Allah, a nan ga za mu ajiye karatu saboda ba ma jin daɗi sosai. Mun yi kokari ne karatu mu zo muku da shi saboda mun muku alƙawari. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.